Wayo. Lahaula tana aiki ga dabara ga ya san. Lahaula tana aiki ga dabara ga ya san. Kai ne farko ga sunan ka karshe, kai ne tsakiya ta ko ina kanan nashe, sharrin makiya ta ko ina ka tattoshe. Allah Allah gare ka ni na mika bukatata. Kowa ya tsaya ya ji ni sannan ya fahimta. Allah ya tsara rayukanmu mai bauta, amma wasu sun tsaya suna faman wauta. Su yi zaki ko su kushe shi ne aikinsu. To kar ku tsaya ku damke aikinku ya gaske, domin nema akan aiki na ba ni sake. Wasu makami waɗansu allo sun karke, kai sabgar gaban ka karka tsaya kallon kowa. Me zagi na da kai da ke bar rena ba, me jifa na ka kayan ma ka ci gaba. Kai me zo na ka zo gare ni ka dudduba, mene aibu gare ni wai da suke kina. Karyar ka jahili ka ce ka jefe shi malami, dan ya fi ka ba shi babu tagumi. Hakan ya saka bai kwana da zillimi. Ka koma can domin aikinka akwai gyara. Lahaula tana aiki zancen ya zauna, domin mun gani tun gabanin fa mu zauna. Ko da ba fita in za mu sai mun kunna, taskar Allah mu faɗe ta sannan mu samu mu ficewa. Komai nisan jifa ai kasa zai dawo, shasara gamji babu mai ji ma ciwo. Sun jefe mu kansu sharrin ya jawo, kai mai sharri ka san akwai Allah fa sarki. Kambon bakan ko bai samu ne mu ji tsoro, mun sha ya san tabara ya za mu ji tsoro. Lahaula kuma muna ta ja daru. Allah jammin aduwi duk na yi roko. Mai munafurci da sada sai kai himma, mai kallon banza gare ka ni na yo salama. Kai mai son ganin lafi na to sai kai harama. Allah shi ne wanda ya muni da kai gaba ɗai. Me jan haushi ya san fa ba ni ne kai na ba, me kai zance na ka san fa ba kai ne farau ba. Me san ko kai mu kaskasan Allah bai so ba. Allah shi ne ba mu kariya fa da kariyarsa. Ku yi min afuwa gare ni in ne muku laifi, masoya na ku ja ni inda za ku tafi. Sannan zan so ku bani hannu mai tafi. Musa mai gida ɗan manya wannan shine sunana. Lahaula tana aiki ga dabara ga ya san. Lahaula tana aiki ga dabara ga ya san.